kasaita da bajinta da iko na masu asali da nagarta ne kuma tsatsan sarauta. Hakan ya sa mai martaba sarkin Misau Alhaji Ahmad Suleiman MNI yake farin cikin gayyatar ilahirin al'umma maza da mata zuwa gagarumin nadin sarautar Ahmad Umar Abdullahi PhD a matsayin jagaban Misau, wanda kuma shine wazirin Damban. Hakan ne ma yasa masarautar Damban da mai martaba sarkin Damban suke godiya tare da jinjina da wannan karamci da mai martaba sarkin Misau ya nada wazirin Damban a matsayin jagaban Misau. Wannan godiya da jinjina ba na masarautar Damban kadai bane, har da ilahirin al'ummar Damban baki daya. Za a yi wannan mutuntaccen nadin sarautar ne a ranar Asabar 11 ga watan Juni shekara 2026 da misalin karfe 11 na safe a fadan mai martaba sarkin Misau Alhaji Ahmad Suleiman MNI. Allah ya bada ikon halatta, amin summa amin. Sanarwa daga wakilin tarihin masarautar Damban, Chief Information Officer na masarautar Damban.